ɗaliban Najeriya da ke zaune a India sun gayyaci Rahama Sadau zuwa gare su. Rahama Sadau ta amshi gayyatar da suka yi mata, amma gayyatar da suka yi mata din akan menene? Kamar yadda kowa ya sani, Rahama Sadau ta koma aiki a Bollywood. A kasancewar Rahama Sadau yanzu tana zaune a India, kasancewar su ma suna karatu a India, shine suka gayyace ta saboda su ta zo ta gansu, sannan kuma su sada zumunci. Ita kuma tabbas ta nuna farin cikinta sosai a bisa girmama ta da gayyatar da suka yi. Sannan kuma ta ji daɗi sosai, ta amshi gayyatar su. Gaskiya Rahama Sadau ta ji daɗin gayyatar da suka yi mata, sannan kuma ta nuna musu girmamawa kamar yadda suka nuna mata girmamawa. Ɗaliban da suke Integral University da ke India su ne suka gayyace ta a matsayinta na jaruma daga Najeriya, wanda kuma yanzu ta zama jaruma a India. Yan uwa ku danna mana alamar subscribing, sannan ku yi mana alamar liking. Haka zai ba mu dama mu dinga kawo muku a shirye-shirye zafafa